duk mutumin da yana da rai yana da lafiya yana cikin hayyacinsa har rana ta faɗi bai la'asar ba da gangan duk aikin da ya rushe har auren duka ya rushe. Haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka al-asra fa ka'annama utira ahlahu wa mala. To an yi makeup, ana alwala an yi makeup ba alwala. To sallah kuma ba ka da lafiya ma sai kayi, in kana tafiya ma sai kayi, in kana yaƙi ma sai kayi, amma ana biki ba a yi. Kuma an gama ce Allah ya sanya alheri, Allah kawo kazanta daki tabba za a samu kazanta. Yawwa ma ba ta kazanta ta gaskiyar za a kawo kazantar daki. Tunda dai aka saba Allah aka ki yin sallah. Da kun ga sai kun faɗakar da mata ku nan wakilanmu ne. Duk da kuka ana ba daidai ba ku tashi ku yi wa'azi. In kin san aya ɗaya ki ta karantar da ita sai an ƙara miki ta biyu. In kin san hadisi ɗaya ki ta wa'azi da yi sai kin san na biyu. Ha a ce hajiya mai hadisin Buhari. Ke iya hadisin Buhari ɗaya gare ki a duniya kuma ki ta wa'azi da shi. Kan ki ƙara kan ki rage. Din da aka tashi a ce to kamar yadda limamu mai ce mana hudubar nan guda ɗaya. Aka ce malam gyara ya ce ku kun gyara. Aka ce malam a sake huduba ya ce ku kun sake. Sai aka shekara kusan 40 ana huduba guda ɗaya. Ya ce ba ku gyara ba balle in canza abinda na faɗa jiya shi kuke yi yau abinda na faɗa shi kuke yi to ya zan sake wata sabon huduba. Sai da aka waye gari duk cikin gari mun haddace hudubar mun ma san hudubar da za a yi kuma mun haddace